aya gine haya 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 Saharuddin Agabri ni tambayani ki wa zuciya ki ban bayani ga kika dan cikin nikina amma kina wahalni na lura har kwakwalwaki ce kike saka ta tunani kina yawan dora na asama sannan ki janya tsani na kan yawan haraka ki amma ki kai miki baroni ashe mutum idan ya kama da suwabin tausayi ne fage na so duka ilimi na ka in ka zo dalibi ne tattun ba za ta shein ya iso ta shi hadimi ne lallai so hatari ne wani sa'in garkuwa ne tun farkon dan adam ku so shi ne ke ja mai wahala inda butari an ce kabila shi ya kashe habila so ba addini bane ba ya kashe arna har masu sallah shi ba yare bane ba manzarta na taimai makala wayyoni ya Allah har ya samun kasala shi ba doka bane ba ga shirgu ta cikin constitution dan an san hadarin sa ya fa abortion da constitution so domin matsayin sa gashi cikin tsarin institution malamai koyar da shi suke har ma kaga sun ba da question shi ba certificate ba gashi ana yi mai lamination lallai so ya zama kamar rana mirarran fa aiki ya zama hanzi gida na kowa ya shiga daki da daki shi so sunan sa sarki har yau shi ke da mulki da izar ka in ka zo gun sa dole ne za ka girmama shi da zabin ranka in ka zo gun sa yanzu sai an ka kai taushi da arhar ka da ka iso gun sa yanzu ga ka kayo farashi sai ya baka dariya wannan sa'ilin sai ya baka haushi da nazarin so yana da fadi gashi da yaya kama da ridi shin wanne za a fasa mutuwa ce ko hisabi inde har za ka rayu to so ba ya kyale kalbi kuma ba ka yi ka fasa ko zizo ma da aibi ba ka duba masara domin neman habibi so mai aiki da zabi wani sa'in hasabibi so na roƙe ka in ka zani to sauke ni sannu tausaya mun kar hawaye yanzu moyayyafin rano so ya sanya nake bayani Midgate Mix.